ka taɓa jin labarin jarumai masu ƙarfi na musamman kamar dai a labaran hikaya, tsafi da tasirin fasahar gobe da wannan ne zai ɗauki fansar mahaifiyar shi sun zo ne daga wata duniya. Barka da zuwa, ƙofa za ta buɗe. Kai wa ya kawo ka gurin nan? Wacce kakana ya gaya mu ba wanda ya isa ya zo gurin nan sai ahalin mu. Ke kanki tun da kika ga na bayyana anan kin san na bi ki hatsayi banci. Maza ka bance min daga gurin nan. Idan ba haka ba zan kashe ka kai ma. Duk wani tsafin ki da tasirin ki ba zai iya tasiri a kaina ba. Tunda kafi ya taurin kai, kafin in rufe ido na, in bude shi ka bar gurin nan. Idan ba haka ba zan kashe ka. Tabbas ba zan kyale ki ba. Dole sai na ga bayan ki. Zan kashe ahalinki, zan kashe duk wanda kike takama da shi a duniyar nan. Haka kace? Zan gwada maka kalar karfin iko na. Tasirin tsafinki ba zai tasiri a kaina ba. Dalili shine na fi karfinki. Na fi karfinki na gaya maki. Na fi karfinki. Abu ɗaya ne zai hana na kashe ki. Saboda ina darata mata, ba don komai ba saboda a cikinsu aka halicci mahaifiyata. Haɗuwanmu ta gaba ba za ta yi da kyau ba. Da wannan hannun mai agogo wuri ɗaya, ɗayan hannunka cikin sarari, cikin screen ɗin hologram ɗin. Fushi zaki taho da shi sosai.